kuma shugaban ƙasarmu da izinin Allah na gobe ya kawo mana ziyara a wannan gari nashi wanda kowa ya san cewar Katsina gidan shi ce, kuma muna godiya al'ummar jihar Katsina kun nuna lallai wazirin Adamawa ɗan ku ne ya zo gida yadda aka karrama shi. A gurguje mai girma shugaban ƙasa na gobe da shugaban jama'iyyarmu na ƙasa baki daya da sauran manyan ina tabbatar muku da cewa da izinin Allah muna sa ran Katsina ita za ta daya a Najeriya wurin ba mai girma wazirin Adama kura insha Allah. Kowa ya gani yadda ɗan adam ya zo duk da ma an zo an makara mutane sun gaji saboda rashin tsaro na sassa wurare daban-daban ya sa wasu suka kama tafiya. Saboda haka da girma kamar yadda ka sani matsalar tsaro ita ce wadda ta fi damun addabar al'umma jihar Katsina da lalacewa da taɓarɓacewar tattalin arzikin ƙasa, wanda da muka je yanzu muka gana da malamai ka ƙara tabbatar da alƙawarinka na cewar za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, za ka ba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa muhimmanci, za ka ba da muhimmanci a ayyuka na ci gaba yadda kowa zai zama to yana shiga yana tashi yana shiga ko ina a fadin jihar nan ba tare da zulumin wani abu ba. Kuma ka tabbatar da cewa matsayin bodan nan boda ce wadda muna takama da ita wasan harkokin kasuwancin mu. Mai girma shugaban kasa na gobe da izinin Allah ya tabbatar mana da cewa da ya hau bisa wannan kujera boda tana ɗaya daga cikin abin da zai buɗe domin kasuwanci da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Dr. Yace Ayu, mai girma shugaban Najeriya mai jiran gado wazirin Adamawa Atiku Abubakar da mai ɗakin shi, mai girma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa ya Allah yarda, shugaban sanatawa bara da sauran shugabannin jam'iyya, jama'a maza da mata, mutanen Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara wa Allah godiya da ya kawo mu yau a nan gida Katsina, inda mai girma wazirin Adamawa ya zo gida, ya zo ziyarar 'yan uwa, kuma ya je gida wurin mamanmu Hajiya Dada ya sha nono. Muna roƙon Allah mai rama mai jinƙai ya gafarta ma tafidan Katsina General Shehu Musa Yar'adua. Muna roƙon Allah mai rama mai jinƙai ya gafarta wa mutawallin Katsina shugaban ƙasa na da Umar Musa Yar'adua da duk waɗanda suka bace mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Jama'ar Katsina jiki magayi a kori yunwa. Jama'ar Katsina a kori yunwa, a kori yunwa. To da yadda Allah abinda gwamnatin wazirin Adamawa za ta yi kenan, a kawo kyakkyawan tsaro, a samu ayyukan yi, a samu ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu. Muna kira ga al'umma da ku sani cewa za a zo da kuɗaɗe, dama sun shirya sun yi sata sun aji kuɗaɗe suna zo su sai ƙuri'a ku, kuma abinda suke cewa arewa maso yamma nan suke sun su zo su sai ƙuri'a, kuma ƙarya suke ƙarya su tasha ƙarya da yadda Allah arewa maso yamma ta wazirin Adamawa ce kuma shi za a zaɓa. Kuma ka ina kira gare mu kwanmu da kwarkwashen mu tabbatar da cewa ranar zaɓuɓɓuka an zaɓi jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu nasara. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Katsina State! PDP had already won in Katsina. PDP had already won in Katsina. If we don't get 90%, there's something wrong. PDP! Let me assure you, when Atiku takes over as the president, three major things I want to talk about. He will assure you of the rest. Number one, insecurity.
Insecurity in Katsina will be something of the past. All the trouble you've gone through, he's aware of them all. He has a solution. He has been there throughout his 8 years as the vice president. Did you experience any insecurity here? No. He's back. He will solve that problem. Number 2, the cross-border trade problem. He's a businessman. He's not the kind of person that will tell you do what I say. He will tell you do what I do. He knows what to do. He knows how to solve that cross-border trade problem. He will take that on. He will resolve it. Finally, if you look at the wind in Katsina, we are wasting energy here. We don't need to wait for gas to generate power in Katsina. Katsina has one of the best substations in this country. Atiku will come back and restore wind energy here that will give Katsina electricity 24/7. I want to assure you, a vote for him is a vote for new Nigeria. But the most important the campaign here today is the most important the campaign here today is the former SSG to Governor Muhammadu Dikko is also the former SSG to the current governor Masari. He was SSG first time, SSG second time. Yo, yeah, brothers here, yeah, can be labor. When the chairman of the party comes out, he is going to raise their hands. Without wasting much of our time, Zama kira yanzu wanda zai nuna mataimakin shugaban kasar Nigeria, gwamnan Delta, Okowa na kowa, Governor Ifeanyi Okowa. Here today, we have come to present your father, our leader in the PDP, and a leader in Nigeria that we can trust, Atiku. Nigeria is in a challenge situation at the moment, and we need a man that we can trust. In Atiku, we have a man that we can trust. We need a man that is experienced enough to take us out of the challenge, out of the pain, out of the poverty, out of the hunger, out of the insecurity. And that man with great experience is Atiku. You cannot find anyone better than him in the Nigeria of today that can take us out of the problems that we have. So we have presented the best choice to you as a party, and we urge Katsina State to go all out to vote for him. We must thank you and thank your governorship candidates and the Director General of the campaign for the very wonderful mobilization of people that have come here this afternoon. Nigeria will be better again because with Atiku from next year, there shall be no more hunger in the land. There shall be no more hunger in the land. And insecurity will be a thing of the past. I thank all of you for coming. Our youths, be prepared to work because it is your future that Atiku wants to secure. Our women, you must be prepared to work because with Atiku your children will no longer cry of hunger and they'll be able to go to school. God bless Katsina State. God bless the youths of Katsina State. Nigeria! Nigeria! Katsina, God bless you. PDP! PDP! APC! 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 Jama'a don muna da ɗan takara wanda bai gangadi ku ce alhamdulillahi. Ku ce alhamdulillahi. Ladies and gentlemen, I want to bring to the microphone. Assalamu alaikum. Na kawo muku babban mutum wanda kusan da ya taimako shugaban kasa. Wannan naku ne mutum Katsina ne. Saboda haka ban zo na yi kamfen ba. Na zo na kawai
gode muku dukanku saboda abin da wannan taro da kuka yi na gan cewa an gama yau ba abin da zai hana akwai abin da zai hana mu saboda haka ina ce Najeriya ba za ku ce Atiku Najeriya Atiku Najeriya Atiku Katsina ba Lado zai gara hukun Katsina tun da Umaru ya rado ya yanke ya tashi ya tafi bai a kara hanya kilomita guda daya ba Lado ya zo da buka mishi Shema ya yi tun PDP sun gama Lado zai zo kara muku hanyoyin kilomita 1,000 ko 10,000 saboda haka duk Allah ku zaɓe Lado igara mun kasa Katsina kuma na Najeriya kuma ba wani damuwa kun sai abin da abokina ya yi lokacin da ya taimake Obasanjo saboda haka kowa ya san cewa akwai yunwa a kasarmu kuma na cewa ya kawo yunwa ku da kuka kawo yunwa an zo yi muku mugun kariya wai za a kawo muku canje yanzu ku ga canja ko za ku canja ko ba za ku canja ba to a canja a kawo Atiku Abubakar idan ma shugaban kasa ya gara mun kasa saboda haka yanzu dai duk APC wanda suna APC yanzu sun dawo gida founding chairman na APC ga shi nan zo gaba ku gaishe kawai wannan ni bai dauka ya dauko to ina SSG shi ne SSG ba to Mustapha Inuwa ya dawo ina wani kuma da wani dukansu sun dawo to magana ya kare a Katsina da wani ga Alhaji na Alhaji Saidu Bakabara ya dawo Dino to Dahiru Mani gashi shi ma ya dawo Atiku ba APC gashi Alhaji Jibiliya ma ya dawo kun ga shi ko to yanzu dai ba APC a Katsina ba wanda ya riga baya saboda haka ko hada baki mu gyara kasa mu yanzu dai na flat to alek ya sun da yawa da suka dawo fa kun ga su ga wani kuma ya dawo da malakin dawa shi ne ma ina nan SSG zai muku magana kanin miniti ɗaya kawai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبي الكريم mataimakin shugaban ƙasa na kuma ɗan takarar shugaban ƙasa da yadda Allah shugaban ƙasa mataimakin shi ɗan takarar gwamna da dukkan manyan mutane da suke wannan wuri da kuma waɗanda aka gayyato daga ƙananan hukumomi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana wacce za ta cikin tarihin rayuwar da cikin tarihin rayuwar siyasar jihar Katsina. Muna fata wannan da aka bai yau ya zama alheri ga jam'iyyar PDP a jihar Katsina da Najeriya, ya zama alheri ga al'ummar jihar Katsina gabaki daya. Ya zama abin da zai ƙara ba mu ƙari da ƙoƙarin tabbatar da PDP ta ci zaɓe.
ina so in yi godiya ga dukkan waɗanda suka goyi bayan mu suka tafi tare da mu domin dawowa PDP. Muna fata Allah ya mana jagora, kuma muna godiya da kuka amsa kira, aka kira ku domin ku zo wannan rana, kuma kuka zo tun wajen karfe 9 wasu kenan wurin, kuma saboda matsalar yanayin tsaro da yawan ku koma. Sannan muna godiya ga dukkan waɗanda suka bada dama suka taimaka akan wannan al'amari. Muna fata jama'a in an koma gida a gargaɗin mutane waɗannan munafukai da suke karɓar katin zaɓe musamman wajen mata. Mutanen nan ne da suke so a ci gaba da matsalar tsaro, a ci gaba da yunwa, a ci gaba da dukkan bala'in da ake ciki in an kuka da kuka be musu. Saboda haka a daina ba da katin nan ba alheri ba ne ba. Kuma idan zaɓe ya zo a yi dukkan abin da za a yi kokari a tabbatar da cewa an zaɓi PDP daga sama har ƙasa. PDP! PDP! Najeriya! Katsina State! To Allah tabbatar masu da dukkan 'yan takararmu na PDP baki ɗaya. Assalamu alaikum. Abin da ya riga ya kama wannan tuta shi ne zai je yaki. Sai lado da duk a Katsina ka je ka nuna musu wannan tuta, kuma kowa da kowa zaɓe ka ni da na PDP daga sama zuwa kasa, daga kasa in an fara da Atiku Abubakar in an gama da shi sai a zaɓo Lado, an zaɓi Lado da House of Assembly dukansu. Kun ji ko? PDP! PDP! Jama'a Lado ya karbi tutar nasara, a tafawa Lado. PDP! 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 To, jama'a assalamu alaikum. Katsinawa ga naku. Katsinawa ga naku. Abinda nake so in shaida muku a wannan lokaci, idan kun lura duk wata ci gaban da aka samu a jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP aka samu. Ko ba haka bane? Wannan wurin ma PDP suka gina, hanyoyin Katsina PDP suka gina, jami'o'in Katsina PDP suka gina, majalisa PDP suka gina. Kai ne ba abin da PDP bata gina ba a wannan jihar. Don haka lokacin ci gaba ya zo, a bar wancan tafiyan, a rabu da ita, a dawo ga PDP. Kun yadda? Kun yadda? Za ku zabi Lado? Za ku zabi Lado? Idan akwai waɗanda za su zabi Lado su ɗaga hannu a nan mu gani. Bayan an zabi Lado, waye za ku zabi shugaban ƙasa? Masha Allah. Don haka Najeriya sai Katsina mun yi alƙawari, dama na cikin abubuwa guda 5 da na yi alƙawari, in Allah ya bani kun bani. Harkokin tsaro, zaman lafiya, nan ba ɗaya sai mun dawo da shi in Allah ya da. Na biyu, tattalin arzikin ƙasa, mun ɗauki alƙawari sai mun dawo muku da shi. Mun ɗauki alƙawari za mu buɗe duk bodar Najeriya. Kuma za mu tabbatar ba wani ɗan kasuwa da za a tsare shi kan hanya
a ce don yana ɗaukan buhun shinkafa ɗaya a harbe shi ba zai yi ba. Kuma za mu tabbatar da yayanmu sun koma makaranta jami'o'in da aka yi domin su karatu. Mun ɗauki wannan alkawari insha Allah. Don haka jama'an Katsina, al'umman Katsina ga naku ba Katsina. Kun yadda? Kun yadda? To muna gode muku kwarai da gaske da wannan goyon bayan da aka nuna mana. Kuma muna fata idan lokacin zabe ya zo za a zabi PDP daga sama daga ƙasa. To Allah ya ba mu nasara, mun gode kwarai da gaske. Now, for the sake of our English-speaking people, let me remind the people of Katsina that whatever development you see in Katsina today, from this stadium to our universities, to our roads infrastructure in Katsina metropolis and around the area, every development was undertaken by the PDP government, including Government House. And APC have done nothing. They only brought insecurity, hunger. According to Muhammadu to jama'a ya kamata mu zabi PDP domin mu ci gaba da samun nasara a ƙasar mu baki daya. Jama'a assalamu alaikum. PDP! PDP! Power! Thank you. Atafa wa shugaban kasa atafa mishi. Akori. National anthem, please. National anthem. National anthem.